primary a shekara ta 2004 a makarantar Duma Primary School da ke garin Jibiya, daga bisani na transfer zuwa Pilot Senior Primary School da ke a Tudun Wada a cikin karamar hukumar Jibiya. Haka ne, duk a cikin Jibiyan da yawwa, duka a cikin karamar hukumar Jibiya. Na'am. Yawwa, to kuma na yi karatu na secondary a makarantar Government Day Secondary School Jibiya a shekara ta 2010. na fara secondary, na kammala a shekara ta 2016. Haka ne, ƙwarai da gaske. To daga nan kuma sai ba a ci gaba ba kenan? Yawwa, a yanzu haka dai na zo na a kwalejin koyon aikin lafiya da ke garin Daura, wato Katsina State College of Health Science and Technology Daura, Sani Zangon Daura School of Health Technology Daura. A can ake karatu. Ina a 200 level yanzu haka, wani ya rage saura shekara ɗaya ka. Wani bangare kake karatu? Ina a karatu a bangaren community health, wato lafiyar kowane bangare. Na'am. To haka yake. To muna maka barka da zuwa. Kace Badaru ko? Badaru Jibiya. Kai baka da irin lakabin sunayen nan da ake baka da lakabin? Kawai dai Badaru AJBY ko a YouTube, yawwa, Facebook da Instagram. Badaru AJBY, wannan shine nake Facebook, kuma ina amfani da Badaru Abdullahi JBY. JBY. Haka ne. Na Facebook. To ka ce yanzu yan Jibiya na can suna ta sauraron ka, a ce ga namu yau an kira shi. Ka san da a shirin sai a ce wai ba mu kiran na waje, mun fi kiran na cikin gari ko kuma wanda ya suna. Na ce to Jamilu Arab, ina jin ya kamata ka rinka zakalo mana na waje-wajen nan. Sai ya ce to ai akwai Badaru na nan. To Badaru muna gaskiya ne. To mun yi murna sosai zuwanka wannan shiri daga bakin mai ita, shirin da ɗumbin al'umma suke sauraro, ake jira, dan shirin jiran shi ake tsauri. Gaskiya yana ɗumbin masoya sosai, kuma kamar irin wannan rana ta Lahadi kaga akwai manya-manyan kasuwanni tsauri. Akwai Jibiya, akwai Caranci, akwai Mai Aduwa. To amma ina tabbatar maka waɗannan a cikin kasuwannin ma, in dai wannan awar ta yi ta daga bakin mai ita, to za ka ga wasu sun lafa sai sun ji wannan shirin. Haka yake. Dan jiya na hanya ta zuwa Kano tsauri, na tsaya Caranci, ake ta cewa to lalle in dai na zo daga bakin mai ita, dan Allah in yi jinjina da yabo ga mutanen garin Caranci. Sauna son wannan shiri kwarai da gaske, musamman yan wannan majalisa ta kungiya ta kowa ani ta Alin Alaba. To ina godiya kwarai da gaske tsauri. Yanzu bari mu shakata da waka Badaru ta farko mai sunan Bako. Kwarai da gaske, sai mu ji yawa ya shiga wannan harka ta waka. To tsauri ga Bako. Gabako ni na taho neman Asma'u ne. Gabako yau ya taho neman Asma'u ne. Yana yawa da shirin neman kike Asma'u, na ciko yar gora ta da ruwa ko in ce ma'u, da ɗan guzuri na ajihu ganin shuhada'u. In ku zo ku tallafe ni, akwai rami gare ni, daga Jibiya na shigo birni na duko neman Asma'u. Assalamu alaikum ya jama'a, ne sallama gare ku. Ainihin suna na ne Badaru, ba wani zan gare ku. Sana'a ta yin waƙar Hausa domin kira gare ku. In cikin ta ne gamu yau, in ta sani zani yau. Ina cikin Asma'u Lawal, ƴar kofar sauro ku yi duba. Farko Asma'u kamin ya gamo Amidi ya ku gane, sanadin gaman mu bakan waƙar Hausa ne ku gane. An gayyace ni ne a gidan rediyo, zaton gaskiya ne. Ita yau kiran waya ne da tambaya gare ni.
to kaji to ita Asma'un ka ganta ne bako? To gaskiya har yanzu dai ban samu ganin Asma'u ba a takaice. To ita wannan waka a ina aka yi ta? Wannan waka na yi ta a studiyon mai gidanmu DJ Kasim da ke karamar hukumar Jibiya. Kasim Musical Studio da ke tudun wada Jibiya. Akwai studio a Jibiya ke? Yau akwai studio ba ma ɗaya ba har 3 muna da su. Akwai na abokina Gaddafi M ɗaya ba yadda Allah ya mai cikawa. Akwai na mai gidanmu Kosi. Shi ma yana da ke Magama duka ana ta yi na taba jin an ce akwai studio a Magama. Jibiyar dai ne ban san akwai tabbas studio. kusan ya makwai akalla shekara 5 kenan yanzu a nan Jibiya. Haka ne. To kai kana da studio ne koko dai? Gaskiya ban da studio kawai dai in aikin ya kama in ina da chance zan zo a aiki in ina da dama ko lokaci ba in ta kama a Kano ma zan je in ina a makaranta a Daura to muna da studio a can Daura wanda muke aiki a can to zan je a yi a Daura ma akwai studio? Yawa a Daura akwai studio ba ma ɗaya ba akalla akwai studio 2 ne zuwa 3 biyu ne. Nawa da nawa ne akwai studio wata da na je ko Fatima da aka yi mawaƙiya ce haka aka ce a Daura take a student can Nafsa Plaza student yake a cikin garin Daura. Yawwa akwai studio sai kuma student Al'amin da ke bayan Idi a cikin karamar hukumar Daura. Haka yake to mun gode kwarai da gaske bari mu ji to Tsauri shi Badaru menene ya ba sha'awar shiga wannan harka ta waka? Ga shi malamin lahiya yawwa ga waka taura biyu tana tauruwa kuwa tana tauruwa gaskiya ne. Menene yasa ka ɗauki ɓangaren waka a cikin wannan ɗimbin sana'u na industry? To alhamdulillah ni dai zan ce na ɗauki waka kamar wata babbar hanya ta isar da sako a saurare ka cikin ƙanƙanin lokaci. Don yanzu zan iya cewa a duniyar nan yanzu babu hanya wadda take kai tsaye zaka isar da sako a saurara irin waka. Idan kai amfani da salo ga salolin da dama na harkar waka ka yi amfani da salo ka bi kiɗa ka ɗora sako ka isar da shi ga mutane a saurara babu kaman waka. To abin da ya ja ra'ayi na har na shiga harkar waka a shekara ta 2006 ne 2006 tun ina karami a takaice shekarar 2006 to a lokacin a Islamiyya idan muka je makaranta ana emphasizing din mu ana ƙara mana ƙarfin gwiwa da mu rubuto kasida ta bege saboda yawa ta maulidi ko kuma ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kasantuwar wasu kasidun larabawa da ake karantawa irin su diwani goran faira tusamma wannan kasidun na laraba na yabon fayyan halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam to sai ake abun nan din mu yi wannan kasidai to lokacin ina yi na dan fara dai a lokacin ina rubutowa in zo bayan an gama sallah a tada ni in karanta wasu suna dan yin dariya haka yau wato a lokacin da har na kai dai na kusan in ce na kware a rubutawa gaskiya yau wata bangaren waƙoƙin bege a lokacin ba na'am to amma ban fara shiga studio ba na'am ina sai shekara ta 2013 zuwa 2014 a lokacin da fara shiga studio a can baya dai ina rubutawa dai shekaru 7 da suka gabata kenan shekaru 7 kenan to da fara shiga studio na kenan to wani bangaren kake dauka a cikin waƙoƙin misali nanaye ne koko wannan na zamanin ne na hip hop to a harkar ko duka kana hada to gaskiya bana yin hip hop zan ce ban taba yin hip hop so ɗayan taba yin hip hop okay ka taba yi to na taba yin hip hop sau ɗaya mun yi wata waka ta yabo ita ce muka yi da salon hip hop a baya mun yi ta mu uku da ni da abokina marigayi Gaddafi M ɗaya da Na'im mai martaba abokin aiki na sai ni a lokacin at least ina ga 2010 ne muka yi wannan 2014 ne muka yi wannan aiki yau wata lokacin shekara ita da bara shiga studio na na'am ina yin waƙoƙi gaskiya da salo da dama ko in ce kowane bangare ma dai na harkar waka saboda to wayanne iri kafi soyayya biki yabo koko to gaskiya a baya dai na fi yin waƙoƙin yabo daga bisani na koma ina haɗawa da waƙoƙin aure na biki kenan to yanzu haka dai har na sarauta muna yi saboda yanzu haka cikin 'yan kwanakin nan na yi wa mai girma Dirbin Katsina hakimin Mani waka yau da kuma me yasa kake sirkawa to da ai kaman naji masu waƙan yabo ba su sirka da wata waka kai me yasa ka sirka wannan kuma ra'ayi ne na dan adam
gaskiya ne wannan ra'ayi ne gaskiya ni ina Ra'ayi haɗawa ne? yawwa ra'ayi Yawwa, kana wani son zai dai- ce kawai waƙoƙin begen kawai zai Eh. yi wani zai ce na soyayya kaɗai zai bai haɗa da na bege Na'am, wani kuma zai ce na sarauta zai kamar irin su Naziru To ga kana ganin ba dai saboda 'yan canji ba ne kai malam badar an ce in ka tsaya waka yabo din nan kaza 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 alhamdulillah Dole sai gaskiya ka ɗan haɗa gaskiya da- kam alhamdulillah Ko? gaskiya ne wannan haka yake to muna godiya kwarai da gaske bari mu ƙara shakatawa da cikin ɗaya daga cikin waƙoƙin ka tsauri na ga yama iyaye waka ya kamata mu ji wakar iyaye to ita kuma mu ji da me wani sallan ya zo gaskiya ne tsauri bari mu ji malam da sannu jariri ya zama ango daukar a yau ne na zo duniyar ga yan uwana ina godiya ga ummu da abba yau gare su zan baiti da sannu jariri ya zama ango tamkar a yau ne muka zo duniyar da yan uwana muna godiya ga ummi da abba yau gare su muke baiti farko da sunan sarki Allah na fara baiti mahalicci na karfafa min na rera baiti ya kudusu ina roƙon dubin salati ga wanda hanyar rasa ce muka bi a baga fati alaihi sa'ad da sahabbansa dukan suna sa cikin baiti da sannu jariri ya zama ango tamkar a yau ne muka zo duniyar da yan uwana muna godiya ga ummi da abba yau gare su muke baiti salam alaikum ya ummi da abbanawa na zo gare ku cikin ladabi da girmamawa roƙo nake yi kula mun can na bargazawa ku dandana mun soyayyar ku ba tsayawa soyayyar ku tana raina hakan ya sani na tsara baiti sannu jariri ya zama ango tamkar a yau ne muka zo duniyar da yan uwana muna godiya ga ummi da abba yau gare su muke baiti yawan tafiya a waiwaya in ji bahaushe ashe abinci in an ci shi sai a lashe kuma yi farko ai dole ne ba zai yi ƙarshe karin magana ya zamto jarin bahaushe ya yan uwana sai mu dage biyo biyayya muna santi sannu jariri ya zama ango tamkar a yau ne muka zo duniyar da yan uwana muna godiya ga ummi da abba yau gare su muke baiti Kumi da abba gare ku a yau ni za ni tuka in har na samu yardar ku na zarce duka ladan biyayya gare ku ina yi bani shakka kullum da safe in za na gaida ku sai na tuka roƙo nake yi gare ku ku ce kun yarda in haka yake to kai daidai saboda ai iyaye fa wajibi ne gaskiya ne wannan haka yake ɗazu na gama ji a cikin shirin nan na muktar dutsen ma shi da malam masaudu kabir ya ce babban tashin hankali mutum ya mutu bai rabu da iyayen shi lafiya gaskiya kam gaskiya samu rabu da su lahiya babban tashin hankali ne tsauri kana da uwa ko uba ka rabu da su baka gama da su lafiya ba gaskiya kam gaskiya ne balbashin aljanna ma baka samu ta haka to Allah ya datar da mu amin ya rabi saboda haka dole ne kula da iyaye gaskiya kam dole ne haƙƙinsu ne kuma duk abin da zaka yi fa ba wai zaka iya biyan su bane sai dai kawai a kamanta ba abin da ake bukata su ce mun yafe maka gaskiya ne Allah ya maka albarka gaskiya ne gaskiya ne sai ka ga mutum yana da uwa ya batta ya tafi can wata uwa duniya baka tare da ta uwa kula da mana can kai ta kula da to Allah shi Allah kyauta ita ka batta nan baka san halin da take ciki ba ko ka bashi ko shi mai gidan eh ko kana ma tare da su din amma ba abin da zaka iya tsinana musu abin da ke manta kai ci Tsauri. za ka ga sani mai iyayen su fara tsauri su dan sun giga tsauri ko kuma sun kai wani matsayi da wanda suke ganin cewa kaman ko wani isassu ne ta kai su tsauri nan akwai matsala in dai mutum bai bi iyaye ba gaskiya kam Kawai akwai shi matsala ke. fa Yawwa. gaskiya Allah ya samu dace bari mu koma bangaren masu sauraro tsauri suna jiran mu ba su nambobin waya domin su bugo su yi wa badaru yawwa tambayoyi yi tambayoyin da ka ga nan mu dafa mu cinye gaskiya ne
wannan dan jinan nan ka gane shi Kabir din na uban gidanka a ai ya ce yanzu an canza na ce daga nan ka ba wa kake je ce wallahi ita yake ji yanzu ya je wurin sarki kwarai da gaske ce wallahi daga wurin sarki yake to ai indomi ce yanzu ruwa ake ba ta dawa yanzu ba ta dawa shi ba ta kai shi ke na gida 0 62 87 10 49 ko 0 tsauri akwai magana bakin kwarai da gaske sunan wata waka ta wai ga magana ta ko sabuwar waka ce baka san ta ba 0 93 42 74 52 mai labarai ni ko ruwa yana shi zuwa ne koko ai yanzu fita cikin wannan ruwan tsauri ba karama ake wani shine DC yau a duty na ce to ni ina so in je fasara labaran hausa sai na je ce an samu tangarda to Allah zai wa dan garin mu bane a shanya a salewa wakili tsauri ba shi bane ba shi bane ai wallahi bai a Suleiman ne kai Suleiman kai ya ke kai wa ga maka wai Suleiman din ya Suleiman tsoron ruwa ki da zama dauko shi Allah ba da damina aka yi shi ba shi ma ana ruwa ka same shi kyakkyawar gaisuwa zuwa ga Maryam Tsauri Maryam Sanata Tsauri ina gaishe ki kwarai da gaske da dukkan mutanen Tsauri suna sauraron mu sau da kafa suna nan suna ina gaishe da Hajiya Hafsat dan dagoro ina gaida ki sannan ina gaishe da Usaina Kura ina kuma gaida Anti Jari ina gaida Fatima Ali Usman ina kuma gaida Maniga ina gaida Gambo su wannan da a jamhuriyar Nijar suke Tsauri kura tu ita ce Gambo yan kusa da mu ne kenan yan kusa da ku ne gaskiya ne yan gurbi ne daga bakin mai to ina gaishe ku Mutala Bakiyawa Iro mai kaset da dan Juma Bindawa to dai ina gaishe da kowa da kowa da yan cikin wannan group din akwai wani aboki na da aka yi haihuwa a sunan shi Bala Muduru shi da amarya jegonsa Sadiya to muna taya su murna Allah shira Allah ya raya sai mun zo suna za mu je cin rago Tsauri ina Inuwa Muduru yana nan da Usman Umar Muduru duk suna nan mu gaida su ka san ita Sadiya kirarinta ita ce uwar gidan kuma ita ce amarya gaba da gaskiya ne ga malami na farko a cikin wannan shiri na daga bakin mai ita assalamu alaikum warahmatullah alaikum Allah barka da aiki yawa wake magana sai suna na Awais Abdulmumin Lallaba to Awais kai ne na farko a cikin wannan fili daga bakin mai ita ko barka da zuwa to sannan tambayar da gare shi ba ko ina film ko kowa to madalla mun ji tambayar ka da ka gudu wai kana yin film a gaskiya ban taba shiga fim ba sai dai ina haska waƙoƙin da muke yi na'am to ya yi kyau gaskiya assalamu alaikum warahmatullahi ga wani daga bakin mai ita assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wa ke magana sunana telan mutane Rahman daga Goba can bakin Beni kai an yi ruwan goku abin da ba ruwa tambaya to iko Allah abu na Allah tunda ba kai ke yi ba ai tana yi wa wakilin tsallake gambarawai ya yi shi ko guga ka gane ai ruwan nan insha Allah ya kewaye duka bana gaskiya ne wani akwai wani dan uwa na Kabiru ba zan hidi sunan garin su ba nan dai ne hanyar dutsen ma to ruwan ya dan taba shi aka ce ruwa ya gyara ce lalle kam ya mai gyara tsari to wace gudunmawa gare ka to bako ina mashi barka da ruwa to alhamdulillah ina godiya bako cikin wakoki akalla yanzu ya yi waka nawa bako yanzu tun da ya fara waka na'am sannan kuma wace ce ya fi so kenan bakan dan ya zance sannan kuma akan gayyace shi gidan biki ko wani taro haka ko yawwa ko wani taro sannan a wakokin yaban shi wace ce ya fi so cikin wakokin yabo wai to tambayoyin naka fa da yawa kwarai da gaske wakoki nawa wace ya fi so yana waƙoƙin yabo cikin waƙoƙin yabon wace ya fi so to mun gode kwarai Rahman telan waɗansu can mun gode kwarai telan mutane a koma a kwanta
Sauri gada sai an zuba. Wai waƙoƙi nawa kai a halin to alhamdulillah halin yanzu karance daga shekara 7 yanzu zuwa yau na yi waƙoƙi akalla za su kai 60 zuwa 70. wai an ganga halin yanzu gaskiya ka tele ce wacce bakan da mai ka to gaskiya a cikin waƙoƙi na ba zan ce ga bakan da mai ba duk waƙa da nayi ina santa. to cikin na yabo fa ko su ma hakan gaskiya su ma hakan dan na waƙoƙin yabo su ma gaskiya suna da yawa kasantuwar kusan su aka fara kuma ana abin nan ɗin gaskiya sosai. ina yi wa bako barka da zuwa a wannan shiri mai albarka ku tashi lafiya daga ni Abdullahi Kwarin Busau. To alhamdulillah ina godiya. Kwarin Busau muna godiya kwarai da gaske a cikin wannan fili na daga bakin mai ita. Shi ma ga wani sako ne ya ce salam mai gida ina muku fatan alkhairi na yi tafiya ku tashi lafiya daga AS mai zamani. To alhamdulillah yau AS mai zamani ya yi tafiya kenan kwarai da gaske. Shi kuma wannan cewa assalamu alaikum alaihi sunusu anu barka da safiya fatan an tashi lafiya tambaya na ga bako miye kiransa ga masu yi wa mawaka wani kallo na batawa wasu tarbiyya fatan za ku tashi lafiya sako ne daga El Faruk Jakada. To mun gode kwarai da gaske El Faruk Jakada. To kaji ya ce wai miye wani irin kira za ka yi gare su gaskiya kam ai ni na roƙo abin nan gagarumin kamar ready za mu ce koko me za mu ce to ga masu irin wannan kallon na'am tunda na yi waka tare da mai gida Ali Show a baya kan faɗakarwa ga masu yi wa mawaka wani kallo na'am wacce wakan take da salon kaman asalin waka za mu ce ai haka ne sunan waka cikin mun yi bayani gamsashe ta yadda mai saurare zai fahimci cewa menene waka me ake cin waka kuma waye mawaki ma a cikin abin nan kawai abin da zan ce ya nemi waka ya saurara kawai yau zai gamsu da dukkan nan ka faɗa to ai wanda ba su samu wakan ba ai ya kamata a ce su a gidan rediyon suka ji to gaskiya ne to yauwa ya kamata a ce ka fasara abin da kake nufi da masu yi maku irin wannan kallon to gaskiya ne masu yi ma mawaka wani kallo za a iya cewa su yi nazari su duba shin mawaka sun rabu bangare kala ne wani wakar biki yake wani ta sarauta wani na soyayya wani kuma irin na batancin nan da kuma bata tarbiyya wani kuma na bege shin an hada su zama da ba za su haɗu ba to kawai kowa da inda ya dosa ne wannan shi ne haka yake to mun gode kwarai da gaske 08093427452 wake magana yawa kuna magana to gashi nan dai shiru kayi magana kayi sallama kayi shiru 377280 kaza karshe ta kila ba mu zai kira bai kira assalamu alaikum wa rahmatullah hello wa alaikum assalam to barka dai alhamdulillah wake magana Shamsu yan gwari gaskiya ne yan gwari na shigowa yanzu kan lallai akwai caɓi dai ko wani abu da ake nihin caɓi dole to lafiya kala wace gudunmawa gare ka daga bakin mai ita wata mai da zan makoki ya ce baya su to yana da sha'awar ya yi to muna godiya kana da sha'awar yi koko to gaskiya ban ci ina da sha'awar yin fim ba kuma ban ci ban da sha'awa ba akwai wannan gaba kila ko ra'ayina ya canza ya koma ka ji kana so ba wannan shine haka ne to muna godiya kwarai da gaske bari mu ƙara jin wani akan layi ko wata alo assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah kai da sauri barka da aiki to madalla muna godiya na bako barka da zuwa to alhamdulillah bako yana godiya a suna na Mubarak dan Kano to Mubarak dan Kano to muna sauraron ka daga bakin mai ita yawa gaskiya na ji bako yana da fasaha sosai waƙoƙinsa kuma sun madalla yawa sai yan shawara ga bako to alhamdulillah ina ji waƙar da kamar an kunna ta farko da yazo neman wata kazana shine ban sani ba ko tana ɗaya daga cikin na farko wanda to akwai gyara ne cikin waƙan na ya kamata ina ba shi shawara na'am ba a jin ka sosai wallahi dan Kano ko ka canja position ɗin da kake wurin da kake yawa ana jina yanzu yawa muna jin ka
yawa cewa da kamar yadda ya yi waƙar kai wannan ban shawara in zai irin wannan waƙoƙi da rikar daurewa ana yi ne sabon kiɗa saboda waƙar da ake kiɗa ne aka mata da sun ta faka gaskiya amma hawan kiɗan sa ne kamar yana ɗan kashe wa hadin zuwa kowa zai sani ba ka gane cewa hawan kiɗa ya kwarai da gaskiya haka amma waƙar ta yi to mun gode kwarai sai ne na gode sosai zan ɗauki shawara ka insha Allah na gode ka ga Badaru a bayan fili bayan nasa waka nan nama magana nan ko to ana ganewa gaskiya alhamdulillah da yawa ya kamata afuwan masu sauraro yanayin murya ne duk wanda zai waka ya bata muhimmanci mun taɓa yin irin wannan maudu'in cewa ya kamata duk wanda zai waka to ya bauta mata ma'ana me ya bauta mata ka bata haƙin gaskiya kam ai komai komai baka san iya inda sunanka zai je ba gaskiya ne wannan haka yawa yake idan ta yi daɗi riba ka ne kuma gaskiya. riban mai studio ne gaskiya ne haka in ba ta yi daɗi ba to rashin nasarar taka ce da shi kuma mai studio shi gaskiya sa za ka ga yanzu an bullo da wani sabon tsari matsauri idan kai mutum kiɗa ko da ba wurin ka zai waka ba to sai ka dan dora mai da wani dan take na studion ka za ka ji su MJ record ko arewa plus.com ko An studio ka sani ka gane irin duka waɗannan abubuwan su ne ake dora to idan aiki yake sai an san inda aka yi gaskiya ne yawa amma da yawa mun samu wannan barakan ne saboda yawan bude studio da aka yi barkatai ba da ka'ida rashin kuma ba sanin wata doka iya akai aikin. gaskiya ne yawa ba wata ba doka ai ba lalle bane ai doka tunda kudin ka ne wani ba ka iya zuwa ka tsaye da shi ka ce mai kaza kaza da kudin sa da dukiyarsa gaskiya. zai ce ai kudin sa ne amma dai yana da kyau in za a yi din a inganta wannan haka yake yawa a gaskiya. inganta ka san aiki mai kyau akai yanzu kaman misali Kano duk in muka tashi daukar waka da Kano muke ake misali me yasa ake misali da Kano sun ɗauki abin da muhimmanci Kana ne akwai gaskiya. inda wallahi tallahi in suka yi mawaka ba ta sauraruwa amma saboda sun yi kaurin suna saboda sun iya sun fi saura kwarewa shi yasa ake ɗaukar misali da su amma kaga akwai wanda sun iya aiki sosai a cikin gari ma to don haka mun gode kwarai dan Kano da wannan shawarar ya kamata sauran mawaka ma su ɗauki wannan fatin gaskiya kam za ga mutum ya zo zai yi waka bai da kuɗin isassun da zai biya sai ce a buɗa mai kiɗa kiɗan nan kila wajen mutum 10 sun yi waka da shi kila wani ya fi ka suna ma an san kiɗan da waƙarsa da an ji sai a ce ai wannan kiɗan wane ne to je kama ba a san kiɗan wannan bane yanzu kamar yanzu wanda shi ya kawo gyaran kaga ya gane cewa kamar hawa to ya kamata mu kiyaye assalamu alaikum hello shiru 090 ce 68 61 01 sai sauran to ya kamata da an kira a bada concern a bada kulawa kenan haka ne assalamu alaikum wa alaikum assalam barka da safiya yawwa wake magana da mu kuna magana da Najatu Sanusi Lawal Faru Bidiya to sanninki da shigowa daga bakin mai ita yawwa sannunku ina yi bako barka da zuwa da fatan ya tashi lafiya to alhamdulillah na gode ina amsa ya garin mu ko ta ga bako ita ce ya Allah cikin abinci wani abinci fito kuma yana da ra'ayin yin fim nan gaba zaki aje mu ne ina zo jibe ya garin mu to mun gode kare a gaida mutanen jibiya baki daya irin su babba sa'adu ka san shi babba sa'adu ai abokin aiki babba sa'adu ai kusan mai gida ne tunda kemis gare mu kuma to bari ka ji bari mu koma tun can wajen masu naman nan ka san ni fa akwai kwaɗayi wajen Hamisu mai nama wajen Hamisu mai nama ai dan ungon mu ne kuma shi ma dan ungon ku ne ungon mu ne ai daga nan da kayan mu sai gidan bedi daga wurin Hamisu kai filin aya ko in kayan mu ha gidan bedi ta su kantin sauki fa a bar magana mutanen jiya kai ana ai su one boy na su one boy ai duk mutanen mu ne wannan sai alhamdulillah duk abokai na ne sai alhamdulillah ai jibiya ta wace ai gaskiya ne ai mun shaida yawa to muna gaida su gabaki ɗayan su da yan sandan garin duka baki daya ka san police station din nan an sani sosai akwai manaja na Abdulaziz Arba na Waterboard na'am to kaji wani irin abinci ne ka fi so to abincin na fi so kusan in ce na fi son dan wake gaskiya dan wake ya sha man gyada da cefane da mainos ya ji dan wake da cefane kuma da cefane gaske to a makaranta ma ina yi a daura jibiya gaske to na me na waken ko na fulawa dan naji kamar ana na fulawa ma haɗi da fulawa da wake wani bi kuma fulawan kaɗai ya danganta dai daga
any sources da kawai ko naban ko na bangare nan ne. garin ai muna da masu dan wake gaskiya gaskiya bari mu sa Maryam El Lukuta Maryam El Lukuta ta shiga gari bari mu sa ta yi dan wake bare da ta yi sosai bari mu sa ta maka shi muna tashi sai mu biya sai ta ɗebe shi bare da gaske yanzu kamata mu ƙara shakatawa da ɗaya daga cikin waƙoƙinka akwai wata waƙa da na gani wai Asma'u ko Husna ko Asma'u ce ko Husna to Asma'un ce ko Husna ce ko Husna mu ji waƙa to sai dai an ji Na su DJ ni da abokina labarin soyayya. Baɗin jibiya zo mi labarin soyayya. Na su DJ zo mi labarin soyayya. Baɗin jibiya ga na su DJ labarin soyayya. Saurara malam Badaru na samu yarinya mai kaunata. Ɓangaren iya soyayya ko a cikin siyan mata na san za ta yi rata. Mai hankali ga tarbiyya ko a cikin gida na su mama na fahari da ita. Na yi wadatan bebi ku yi mini san barka. Aboki na saurara labari zan jira da yawan kashi gobara kun tafi ilimi na lura dan ta zarta dukkanin tsara lalle na fi ka dace da autar mata duba baby na kyakkyawa ce kuma ta iya zance kuma yar makaranta ce zan maka kwatance kana kira na bi zance safar da marice sun ya fi yanta ba mai mata kwace a kalaman soyayya zuciya ta sace kawai na za ta rike ba ta bari ma hukuka lalle sori bane tabbas ni na gane kore tamkar gane shi so zamo na jini ne ina daukar ta ka gane dan nono gauna ne gaskiya ne to wannan wakan kaman kubi na ji kayi ta ko tabbas mu bi muka yi wannan wane ne ɗayan mai wannan murya mun yi ta tare da wani aboki na DJ Nazi ko kuma Nazi DJ a jibe yake haka yake sanatar DJ Said akwai DJ Said a Maradi ba kwarai muna kuma da DJ Auta to kuma ta ga sauran mu daga bakin mai ta kowa akwai gaskiya ne a shakka ga iro cassette karshe ma kenan in dai recording in dai cassette ne a jiran gaddan in dai cassette ne to iro karshe ne tunda ka san akwai ina zuwa ya ce wani ai yanzu nan zai tayar babban mai gidan wane ne can sama can ɗori ko can sama wajen kila Alhaji Audu nan ko da daki tara uban gidan Nura Kanwa ce a can za a to ai duk a haɗe ake kwanaki ba sai ya haɗa wani kaset ba mai waka 250 kaset ɗaya kam tsandare Kano yaji ana gasa wani ya kawo waka 180 a kaset ɗaya wani ya kawo 200 aka taba sai iro ya zo sai ya kawo 200 shi da kankara sai ya kawo 250 wani lokaci za ga BIG ai duk record din shi nan wurin wajen wanda yake to haka dan Juma Bindawa shi ma kaga ai shi Yusuf Liman ba angon Usaina da Mami angon Usaina da Mami ka san mawaki ne wai dan Juma kai amma ne gogo duk da dai haka nan amma dai mawaki dai ne ni akwai waka da ya taba rubuta mun ta siyasa ne dan Juma yana yawa ta waka da Allah a'a kana musu kenan da dai kila Tanimu ne mai kunan zaki Bindawa kila shi ya waka Tanimu ina mu ya hadan shi da waka ka tuna mu wata 'yan zaben mu anan ka tuna mai bata mutane sunaye kai an yi zamani an yi zamani kwamfaniya uwa ma ba da mama ta ce da Tanimu mai kunnan zaki Bindawa kama yi ruwan ɗauke da Salisu mai kaji ɗan kama wajen ka muke ne sai wani wane ne telan babura na ce to
lokacin jiya mai ci kai da Allah ku tsaye da wacce yare da Allah ku tsaye da ta iya amma na ga daga baya ta goge a ta goge ta iya sosai ba ka san ina biyarin da Real Madrid ba gware ko ce da Sanusi ana Real Maradi na ce to Real Madrid to Badaru na ji kace da abokinka kai wannan waka tabbas na'am shi ajibiyan yake ajibiya yake ko suna ɗaya daga cikin masu studios yawwa yana daga cikin dan naji wannan kidan ya dan wanda suke aiki ya dan gama gurin wannan haka yake gaskiya ne tsauri ya kamata ka fara wakan nan kai ma to mu kai ka jibiyan nan ka fara ta ci gaskiya ne can zan fara ta go assalamu alaikum warahmatullah wa alaikum salam barka dai Sanusi Anu yawwa barka dai kina magana da Mama Insan daga Caranci. To, Mama Insan daga Caranci, muna sauraron ki. Muna bako sannu da zuwa. Yawwa, alhamdulillah, bako na godiya. Da ta ga bako, wani irin abinci ya fi so? Ya faɗa ya ce ɗan wake. To, ai da yake zan tare da rediyo ce sanya kaya fa. To ga dai sabon da aka nazo, dogayen kai na basa da sakawa gaskiya. To, ai ba ganin ka take ba, yadda ka faɗa mata. Da gaskiya na fiye son dogayen kaya, doguwar riga da wando dogo shi ma tsar da hula. Da fatan za ku tashi lafiya. To alhamdulillah bako ya gode. Haka yake. Farida Jalal mun taɓa fira da ita nan ko? To ana biki gidan tsauri muna taya ta murna. Muna mata fata ne. Jiya ai an yi sabga. Ruƙayya Ruma. Ruma ai ta shiga gidan. Na ce to Ruƙayya Ruma ki gaida mana ita. Ta ce ina tsauri na ce tsauri na nan. Ina can kasan jiya wato akwai alhini da yawa jiya rasuwar da aka yi ba na ga kayan postin muktar ba abokin aikin ku gyaran AC Allah ya ji kan musu ba haka ce ba ko mai gyaran biriji kana kuma da kai magana mai gyaran AC sai na tuno da dan Ali mai gyaran AC ba abokin Gwanjala kana shekaran jiya Anu shugaban bangaren mulki Alhaji Abdulmumin Sama'ila shi ma lokaci yayi Allah ya mashi wa'adi shi ya rasu to Allah ya ji kansa tsauri Allah ya yafe masa rahama ƙwarai da gaske bari mu shakata da waka ƙarshe a cikin wannan fili daga bakin mai ita kamar waka ce da bawan Allah na yamanan gidan ta kamfani a fim Katsina haka ya kamata akwai waka ta Najeriya ma in hali ya bada da na son in fara dauko ta hudun sai na kace a tsauri jira kada ai san kai gaskiya ne wai an ce duk so ne amma san kai yafi ka san an ce uwa maba da mamaha to ai da aka yi ittifaki ina jin akwai rediyon da aka yi mawaka irin kamfani ya ai to akwai irin akwai rediyo kamar shi gaskiya a'a wanda dai aka yi mawaka nake ma magana ma wajen bangaren shirye-shirye da gaskiya muna da shirye-shirye sosai tsauri wanda ba mu ma da lokaci ma sosai na wasu shirye-shirye ilmantarwa da faɗakarwa idan aka koma bangaren addini yanzu ka ga misali ina shirin nan na farin wata mutane na son shirin nan a dawo da shi to ba ma lokacin da za a sa shi gaskiya ba lokacin ke babu lokaci ba wai ba za a yi ba akwai shirye-shirye da yawa za a gyara uwa ma ba da ba Badaru AJBY Companion FM Katsina 104.5 Yau na zo da baitukan ku na yawa domin ya ba ku dukkan nawa bayan ku ADK kama ni sauti da yau baitun su babu lati duk tsara kira da fati waka zani yau da baki duka kan ayo daki yara kifta sai da sarki Companion na doko akan tafiyar su babu tsaiko kiran shi ake watan ku sauti na su babu iska tsantsan za ku je shi duka don wagar su sai ku daga shiryan su daban da karuwa duk jama'a suna yabawa wani ofo ina tunawa na da farin ita riga aiki na su babu ganda yan mata kuma da guda kasu suna yabawa dauragon suna yabawa tuwon suna yabawa Jiji na ce ka bani sauti tabbatar za mu je a fadi a wakar ta su dole ku yi santi ku ci gaba da kasancewa da mita 104.5 Companion FM Katsina
haka yake. Mun gode kwarai da gaske da wannan gajeruwar waka ta Kamfani FM. Badar muna godiya. To alhamdulillah. Muna godiya. A tsauri kamata kamar shi Jamilu Arab ya kamata ya listin ma'ana ya tsara sunaye da waƙoƙin Kamfani din nan baki daya. Gaskiya ya dace da za a bikin cika shekarar nan yauwa sai a jero mana su kuma a CD. Duk wanda ya zo yauwa a raba shi. Sannan kuma tunda muna da YouTube to su ma sai a zo sai a dora su a sama. Kuma kana sai in kamata a ce ma in ba a yi ba ko da ke na san dai ana cikin shirin yi. Ya kamata wannan kawar ta sadarwa. Akwai da ko? Akwai ma. Kwarai da gaske. Ai shi Jamilu Arab din shi ke abin. Kwarai da gaske. Akwai tunan kuma akwai wani Musa Adamu shi ma. Ka ga shiri ko ya wuce ka ne. Kana iya hawa ka saurari shi. Wato ka ji yadda akai. To insha Allah tsoro haka za a yi. A Badaru. Na'am. Kace dai kai sana'a ka dai waka. Gaskiya kan bayan waka ina wata sana'a gaskiya. Mecece? Kaman ina haraka biyu bayan waka. Menene da menene? Ina kaman sai da magani ko in ce a chemist haka. Akwai chemist din mai gidana ko in ce yana Dr. Nur a tudun wadanan gidan Bedi a Jibiya. Yau ina sanin chemist din yanzu haka sai da na fito a chemist din kafin gaskiya ne. Karaso. To muna so ka rera masu sauraro waka kai tsaye daga cikin dimbin waƙoƙin ka saboda ai kaga Madugu uban tafiya na filin nan ya ce yana son ya ji yaya yake rera waka tun da ta yi waccan ai a studio ne ko to wannan kuma a studion Katsina ai a studion Companion. To a zaɓa wacce kalar waka ake so? Duk wacce kake jin zaka iya shero mana ita. To shikenan. Na'am. Sauri kai mai an shi. Sama. Na ɗaura kaya na zana bar garin sam babu daɗi. Sanadin so ne yau Badaru ni na shige wani bakon yanayi. To, gaskiya ne. Allah tsare sai ka dawo. Sai ka dawo. Sai baitin ya yake shiga. Kuma abu amshin to ga amshin. To ai mun gode ma da wannan ɗan haka yake. Tsauri ga wani akan layi ko. Wa alaikum assalam masu sauraro. Allah shi taimaki Alhajin Allah. Allah shi taimake mu baki da wake magana. To kana magana da Hassan na rufa a gadon shinkafi. To yanayin sallaman ma dai. Kyakkyawa Alhajin Allah amma da na haƙura na koma gefe na ce kai mu ma'abuta ji wannan shirin ne in ba mu kira ba gaskiya ba mu jin daɗi. To an yi tambayoyinka in dai ba wasu za ka kira ba yau. To tambaya ta gaba ko Alhaji shine shin da Allah bai taɓa fuskantar kalubale ba. Kuma a cikin waƙoƙin da Allah bai taɓa yin waƙar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana yi ya sha yi ma. Sai dai akwai da fatan za ku tashi lafiya a gaishe man da jikan dan were. To yana jin ka. Karwa da ana zan ba a tashi bai. Kasan su bi ne da na mai zamanin to mai zamani ba ya. Zamani yana kan hanya. Tashi ba ya gari. An taɓa fuskantar kalubale kan? Akwai kalubale. Gaskiya akwai kalubale. Tunda yanzu a rayuwar ta duniya menene za a ce babu kalubale a ciki. Gaskiya ne. Gaskiya kusan komai ma akwai kalubale. Ba mu ɗaya kwakwara wanda ba za ka manta da shi ba. Kwakwaran kalubalen da na fuskanta shine. Mun taɓa yin tafiya za mu je gurin wani biki a jamhuriyar Nijar. A hanyar ruwa ya tare mu. Sha kashin ruwa. Sannan kuma irin kalubale na cikin anguwa kamar yadda na faɗa waƙar da muka yi da Ali Show. Mun ɗan yi bayani kan abin nan waka akwai masu yi mana irin wannan kallon da kai baka taɓa yin waka aka kama ka ko aka kulle ka ba? Gaskiya ban taɓa yi ba. Mun da fara wani aikin waka ta kaman ita ma dai da muka lura za a yi samun matsala kai. Sai aka bar ta ko? Sai aka bar aikin. Kasan akwai wani mawaƙin mu na taɓa hira da shi ai shi jibga shi akai. Allah kashi suka ba shi. Wanda ya je gidan maza wato. Ba nan muka yi wani shi. Ai ƙara gidan maza alai. Ka sani ka je gidan maza kuma ba buge shi ba shi ba. Amma wannan tare shi suka yi ba. Saka ba shi kashi? Hawa mala. Kalubale ne mai kyau. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Allah shi kyauta. Alhajin Allah. Na'am wa ke magana? Kabir mai auna da ke sabuwar anguwa cikin Matawali. To mai auna. Na alheri ko? Auno arziki mu ji. Alhaji Allah tambaya ta ɗaukun ba ko wai wata shawara zai ba don uwan shi matasa masu burin shiga wannan harka. Gaskiya ne kwarai da gaske.
kamar mai son ya shiga wannan harka wata shawara za ka ba shi? To duk wanda ke son ya shiga harkar waka zan iya ba shi shawarwari kamar guda 2 zuwa 3. To ta farko dai zan ce ya kasance mai neman ilimi kuma ya san abin da zai faɗa a waka. Na gane. Kada ya zo ya rika kauce hanya ga sunan ga wakan ga kuma ko in ce ya rika shaci faɗi ya rasa ma me zai faɗa a waka. Gaskiya. Zai kama hauragiya. Na biyu kuma ya kasance mai sana'a kada ya ce zai rika waka kadai. Haka ne. Wannan kamar su ne ma dai kawai shawarwari manyan shawarwari da ya kamata. Aiko wannan shawara ce mai kyau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana? Sirajo ne daga Mazoye Kamfani. To muna sauraron ka Malam Sirajo. Ina ba ko barka da haka. To madalla wace gudunmawa gare ka? Tambaya ta gare shi baya wa kurkin siyasa. To in yana yi ya za a yi? A tambayar da yake. Ok to ai muna ce ko za a ba shi ne da sai mu ce to ina za a same ka? To ai shi ne. Kana yin waƙoƙin siyasa? Gaskiya ban taɓa waƙa siyasa ba sai na sarauta amma dai insha Allah muna zarin gugu siyasar ta ƙaraso a durmiya. Insha Allah. Gaskiya ne to Allah shi kai mu da fahimtar mu da fasahar mu. Haka ne. To lokaci yana ƙurewa kuma muna buƙatar jin waƙan nan ta Najeriya. Tsauri ya kamata mu dan shakata da ita minti 1 sai mu dawo mu bashi dama ya ban kwana da masu sauraro. Sai kuma na satan. Yayi kokari ai kaga da ya shigo nan ai a hular shi dole da leda. Allah cikin malka gaskiya jibi har zuwa nan gaskiya kamar kafin ruwa. Najeriya ƙabilu baki ɗaya mu zauna lafiya mu bar rigima 'yan uwa. Najeriya ƙabilu baki ɗaya mu zauna lafiya mu bar rigima 'yan uwa. gaskiya ne Najeriya kan kabilu ne daban-daban. Ina jin taken nan tashi na miki. Gaskiya ne an jima insha Allah an samu lokaci a sanya ta ajita. To yanzu lokaci ya riga ya kure mana ne Badaru kai ban kwana da masu sauraro. To alhamdulillah sakon godiya da jinjinawa ga dukkan ma'abota sauraron gidan rediyon Confident FM Katsina. Na'am. Alhamdulillah Badaru AGB na godiya matuƙa da irin wannan kulawa da har aka gaice ni a wannan tasha mai farin jini mai ɗaukaka wacce tun da aka fi muke sauraron ta a cikin yankunan mu alhamdulillah gaskiya tashar da duk faɗin birnin Katsina babu kamar ta ko in ce ma duk arewacin Najeriya gaskiya dan ba mu da kamar Confident FM gaskiya alhamdulillah wanda duka Daura zone Funtuwa zone Katsina zan ana sauraron ta alhamdulillah tsallaken ƙasa ma ana gaskiya har nan yake mu tsallaken Niger gaskiya akwai nisan zango fa gaskiya idan ka dauka daga nan ko ka san Doso na san Doso kilomita 1000 ne da 200 to ana jin to alhamdulillah to Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka Allah ya ƙara ɗaukaka ya ƙara hikima ga ma'aikatan tashar Confident FM Katsina to mun gode kwarai Badaru sauri to ban kwana da masu sauraro to masu sauraro muna godiya yadda kuke bin tiriyan ba tare da jiwa ba Allah kam sati mai zuwa insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi Allah sa a yi da mu amin to alhamdulillah assalamu alaikum sallan ta gabato tsauri akwai bukukuwa to yanzu kuma a madadin gidan rediyo Najeriya Confident FM Katsina mai ɗawainiya da wannan filin ga bakin mai ita